Assalamu alaikum. Barkan ku zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech. Kamar yadda kuka sani sunana Hamza a wato kai ta online tech. Mutane da dama suna fama da wannan matsalan ta wato submitting na wallet address bayan an gama fama da matsala na wato OTP, yanzu kuma an koma matsala na wannan robot verification din. So idan ka san kana da wannan matsala ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin za ta taimake ka yadda za ka iya kai submitting wallet address ɗinka sannan kuma kai face verification cikin sauki. Ka tabbatar da cewa dai wato ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe sannan kuma ka tabbatar da cewa duk procedures ɗin can ka riga ka wuto su fiyalo. So da farko za ka ga cewa kana ta danna waɗannan so ba zai taɓa yi ba, duka ka gama ko ina da ko ina nan kaɗai ne yake baka matsala yana nuna maka haka. So solution guda ɗaya ne, za ka je cikin wato Play Store. Al misali zan je Play Store ɗina haka. Idan ka je cikin Play Store sai ka rubuta Satoshi kamar yadda kuke gani Satoshi. Idan ka rubuta Satoshi haka za ka ga application nan wurin ya nuna maka open. So abin da za ka yi a nan wurin za ka je ka fara on installing ɗin application ɗinka. So idan ka san cewa ka manta password ɗinka, login password ɗinka, ka fara yin forgot password. Idan ka yi forgot password ka gama aka baka sabon password, ka tabbatar cewa ka san sabon password ɗinka kafin nan sai kai deleting wannan, saboda idan ka je ka deleting kuma ka manta tsohon password ɗinka akwai matsala. So kai tsaye ni nan wurin na riga na san sabon password ɗina zan danna kamar haka sai in danna on install. Ina danna on install za ku ga application ɗin ya riga ya fita daga cikin wayata. Yanzu kuma sai in koma cikin wato Play Store. Idan na je cikin Play Store sai in yi searching na wannan application ɗin. Alal misali bari in yi searching na application ɗin Satoshi. Ina searching na application za ku ga yana haka sai in danna install. Ina danna install zan dan jira shi ya gama. Da zaran ya gama budewa sannan kuma sai in sanya login details ina. Idan na sa login details ina sannan kuma sai mu tafi in kai ku tun daga nan har wajen face verification din, so kowa ya tsaya kalla tun daga farko har ƙarshe domin mutum ya fahimta. Sannan kuma ku sani cewa duka yau 21 ga wata saura kwana 6 kacal a rufe wato wallet submission, kuma kowa ya san cewa OEX insha Allah wato token ne mai kyau wanda kuma zai bada alkhairi in Allah ya yadda. So bari mu dan jira ya gama installing. Da zaran ya gama installing kuma zan yi login details ina ya bude sai kuma in gwada muku procedures yana zaka je kuma ka je kai wannan verification din. Allah ya sa mu dace. So kamar yadda kuke gani ya gama, kawai sai in danna open. Ina danna open nan zan dan jira shi sai ya bude min. Za ku ga cewa ga yanda yake. So gaba ɗaya nan wurin sai dai in danna login, nan ma ya nuna update. So in ka danna update nan wurin za ka ga cewa zai kai ka kaman kai updating na wato na browser din. So gaba ɗaya za ku ga cewa gashi sai ka ƙara danna Google Play Store. Za ku ga cewa gashi nan wurin kawai ka danna open. So ka kyale shi can sai ka zo ka danna wannan wurin mi. Kana danna wannan wurin mi zai ce kai login, sai ka danna login, sai ka sanya email address ɗinka wanda kai registration na Satoshi. Kana sanya email address ɗinka kuma ka sanya password ɗinka, kai tsaye zai buɗe maka same kamar da yanda naka yake, sai ka ci gaba da process ɗin. So alal misali yanzu ina so in yi adin wallet address ne dama, sai in zo in danna wannan wurin gashi nan wurin nan gashi. Ina danna nan wurin OEX sai in zo in danna kan OEX ɗin nan, ina danna shaka sai in danna kan withdrawal gashi nan link password, sai ka danna link password. So dama zaka ɗauko wato address ɗinka. Alal misali zan ɗauko wallet address ɗina da na MetaMask da na abin nan, inda shi kai linkin duka guda ɗaya ne, dukan su iri ɗaya ne. Kawai zan ɗauko su nan wurin sai in zo in sanya paste. Ina sa paste nan sai in sanya asset password ɗina. So ina sa asset password kawai sai in danna nan wurin gashi nan wurin sai in ƙara danna confirm. So ina danna confirm gashi nan za su tura min email verification sai in je in ɗauko. So da zaran nan za ku ga cewa gashi nan wurin yayi successful. Za ku ga cewa ya riga nawa yayi kuma yayi successful. Gashi nan kuma har ya nuna min cewa nan wurin kai tsaye yanzu kawai wallet ɗina yayi successful wato added. So kai ma ka bi wannan steps din da na koya muku wanda insha Allah shine zai baka damar ka zo kai adin wallet address ɗinka cikin sauki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan wannan bidiyon ta maka amfani kada ka manta ka mana sharing, ka mana liking, ka mana comment domin mutane su amfana, a mana subscribing kuma a shiga cikin Telegram channel namu domin shi ma za a samu information kala-kala wa'anda za su amfana da ku a koda yaushe wanda suka shafi online business da kuma technology. So mun gode ni ne na ku a koda yaushe kai ta online tech. Allah ya sa mu dace. Amin.